Allah ka takarda ne na. Nan ne ake ɗaukar ma'aikata. Nan ne shigo. Bismillah. Misalin da an ka yi mana gida mai janjan ina ganin wangana na insha Allah. Ga ku wani takarda na amma bari mu yi sallama. Salamu alaikum. Wa alaikum assalam. Hajiya ina kwana. Lafiya, lauya kake buzu ya ka tashi. Lafiya kalau. Hajiya mun ga Allah ka takarda ana neman ko bakasi ne ko bakansi da aka daukan ma'aikata. Nan ne. Nan ne ko? Bismillah. Na samu kenan. Ka samu. Hajiya mun gode wallahi. Wallahi mun gode. Subhanallah. Mu da muka zo. Dan hulani. Ka gani yadda ta kasance gare ni. Kai da ya motsa halbe shi. Ya yi wa ba ka ma mai gida ce mai ba. Amma dai da ganin wasu. Salamu alaikum mai gida. Ga sunan nan sun zo an samu. Yi mana shiru. Ku da muka zo neman aiki an ajiye mu nan ne yanzu. Duk da suka daure ni da hannu. Ya san ba. An ajin ga kina. Ya sunan samu. Dan Fulani da dan. Alhaji kai zaka ba mu aikin? Ba matsala za a ba ku aiki. Oke to mun gode. Amma dai Allah a bayyana uwana. Dan saurara ni. Assalamu alaikum. Hajiya barka da asuba tashi lafiya. Game da magana nan ce an samu. Bahilla ce guda buzu guda. Okay to. Okay shi buzu kai ne aka so. To shi bahilla can fa. Bahilla ce ne. Gaskiya to yayi. Ok, kafa da hanji? Ka zauna, ina za ka. To akwai mai motar da zai wuce suna Abuja. Ya aka kawo. To ya biyar matsala, insha Allah yanzu a aikata. Su biyu ne. Buzun ma dogo ne baki. Ai na ganin zai miki ko? Ya ba matsala. Kai, Alhaji ina da magana. Wallahi Alhaji Bahaushe na ni. Wallahi ba Fulani nake ba Alhaji. Wallahi ba Fulani nake ba Alhaji. Nan na nake musu kiyo nake kakin su sun burge kin da nake shiga kakin. Wallahi Alhaji ba ba. Ka ma haka da Alhaji, wallahi wasa ne kai, Bahaushe nake. Wallahi buzaye an makwattan mu suna nan koyo shiga su. Don Allah ayi hakuri rawani mazance. Don Allah ayi hakuri. Yi mana shiru. Kai Allah in ba zai bari ba ka sare shi a hannu mana. Ina harbi ka ba. Ka raba mutanen. Alhaji. Assalamu alaikum Hajiya. Wai buzun ya ce ba bahilla ba buzu bane shi. Wallahi ba buzu na Bahaushe na Bahaushe. Wai Bahaushe ne. Dama na ga miki dogo ne baki. Shikenan ba matsala din yana. Shi bahilla ta ba. Za mu ma fara aikin bahilla ta saboda kin ga shi sai an cire kayan har cikin shi an sare kafa. Ina za ka, ina za ka. Allah ki ce ma direban ya jira yanzu a bashi. Ku shiga mun da dan Fulani. Tunda aiki ne na da yawa ko? Sai an cire kayan ciki kuma an sare kafa. Shi wannan buzun kuma in ka zo sara ne ka sara guda ne ka son kai mai ka bata naman nan. Ai already an rage an biya kuɗin Allah kan. Ko ta nan jira. Okay. To shiru mana. Wallahi ba buzu rike ba. Allah ya saka dan Fulani. Allah ya saka dan Fulani. Bari in